Dan Fulani, ina sauraron ka. Menene dalilin da ya sa ka kawo ƙarar wannan makociya taka? Fati Washa. Ranka ya daɗe, barayi sun kame shanuna. Da nake bana sana'ar komai. Sai na je kamfanin rufai da yogurt na nemi alfarma suka bani dullancin kayansu. Ina saidawa a unguwa. Sabida bakin ciki da hasada sai wannan matar ta je ta saro kayan kamfanin rufai da masu yawa ta kama saidawa sabida tana da jari mai yawa. Yanzu haka ni fa na daina ciniki. Fati Washa, kin ji ƙararki da makocinki Dan Fulani ya kawo. Shin gaskiya ne hassada ce ta sa kika yi masa haka? Yalla wai dama akwai doka ne cewar wani ba shi da ikon da zai yi sana'ar da makocinsa yake yi? A'a, babu wannan dokar. Amma dai ya kamata a samu fahimtar juna a tsakanin makoci da makoci. Yanzu zan ba ku dama ku sasanta a tsakaninku. Idan kuma abu ya faskara, to sai dai mu tura ku kotu. Kotu kuma a kaɗan wannan ƙaramin abun hawayen labai menene ya zafi haka kuma? Ai ƙaramin abu shi ke jawo babba. Mu 'yan sanda aikinmu ne mu kare dukiya da lafiyar al'umma. Don haka ba za mu bari a samu saɓani ba. Yanzu na ba ku minti 5 ku tattauna ke da Dan Fulani. Dan Fulani, ni yanzu na zama babban dila a kamfanin rufai da yagwa kuma har na kama babban shago a kasuwa. Zan ɗauke ka aiki a shagona na ringa biyan ka albashi da wata, ka amince? Aradu baki isa ba, ina namiji in zama bawan mace. Sai dai idan kin yadda kin amince ki bar muni shago in kula da shi kuma in aure ki. To Dan Fulani ana ran dole ne? Ai wannan kwaɗayin dokiya ta kake yi. Ba kwaɗayi nake ba, sulhu ne nake so mu yi kuma mu ƙulla zumunci domin mu zauna lafiya. Kai Dan Fulani, mu za ka rena wa hankali? Ka dubi tsaleliyar budurwa kamar wannan kuma attajira ka ce sai ka aure ta? Ba gida ce da kai ɗan ƙauye ba turanci ba larabci? Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, ba ku dace da juna ba. Yau yallaɓai gaya masa gaskiya da ya ji. To yallaɓai, yanzu da wa kake ganin Fati Washa ta dashe kenan? Ai ɗan boko ma'aikacin gwamnati irina da shi ta dace. Habawa yanzu na gane cewa koyan a ci ayaba ne ake koran biri da kara. To kai Fati Washa sai ki yanke hukunci. Tsakanin ni da yallaɓai waye mai kwaɗayin dokiyarki waye ya fi dashewa da ke? Ni gaskiya kai na ya ɗaure. Gwara kai kes nan kotu sai alƙali ya mana shari'a tsakanina da ku kai da yallaɓai. Haba Fati Washa, daga na yi miki tayin kaina sai ki kai ni gaban alƙali? To ba zan iya wannan kes ɗin ba. Ku bar min ofis ɗina